Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Ba ku manta ba a bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan list, wannan bidiyo za mu yi magana akan wasu tag guda huɗu, wato tag na farko da za mu yi bayani akan shi shi ne bold, wato bold. Akwai kuma strong, akwai italic, akwai kuma me emphasize, wato waɗannan su ne tag guda huɗu da za mu yi magana a kansu. Waɗannan ba tag ɗin kawai suna bayani ne akan me yanayin rubutu, wato kaurinsa da faɗinsa, kaurinsa da kuma me yanayin duhunsa. Misali yanzu bari mu rubuta su, ya ake rubuta su? Shi bold na farkon da muka faɗa ana amfani da B, sai mu saka wannan mu ce wannan shi ne misalin bold tag, mu saka shi a cikin me bold, a cikin B, mu saka shi me a cikin abin na B da closing na B tag, wato element na bold. Na kwafe shi ne, wannan bari mu yi amfani da me da strong, ce wannan shi ne misalin me strong tag, ce strong, shi a cikin me strong za mu rubuta shi. Na uku shi ne me italic, shi kuma italic kawai I za mu sa, ce wannan italic ne. Na huɗu shi ne muka ce me emphasize, shi kuma emphasize kawai za mu rubuta me M, haka mu ce wannan shi ne emphasize, misali kenan, mu ce wannan shi ne emphasize, hakan nan. To haka shi ne yanda ake rubuta tag ɗin dukansu guda huɗu. Kaman yanda na faɗa muku yanayin rubutu ne, so waɗannan inline tag ne, idan na ce inline tag, tag ne wanda ake rubuta su me inline. Zan zo na nuna mana yadda ake me amfani da su, amma yanzu ina so in nuna mana me misalin su ne. Yanzu nan na rubuta ne misali na me H1 na sa me heading 1 na sa me labaran yau, sai kuma na zo na yi amfani da paragraph na sa an samu ƙaruwa a gidan Malam Musa, an samu ƙaruwa ne a gidan Malam Musa. So a nan yanzu misali da na yi saving ɗin file ɗin sai na rona shi, kun gani tag ɗin da yake inline ne, ku gansu fa dukansu ba a layi ɗaya na yi su ba, a daban-daban na yi su, amma me amma duka sun fito a layi ɗaya. Bari mu yi amfani da break mu raba su. Inline tag ne, wato tag ne inline wanda suke fitowa me a layi ɗaya, sai mun yi amfani da me break, in ba ku manta ba mun yi bayani akan break tag, sai mu zo mu yi saving nashi, sai mu rona, kun gani sun fito a daban-daban. Idan kuka kula za ku kalla wannan shi ne misalin bold tag, wannan shi ne misalin strong tag. Da bold da strong za ku kalla me girmansu da yanayin duhun rubutun me duk ɗaya ne, a yanda kake gani a idonka kenan ba su da bambanci, amma a zahiri kuma HTML ne suna da bambanci. Ana amfani da su ne idan ana so a keɓe wata kalma, wata mai mahimmanci a cikin labari ko kuma abin da ake so a rubuta. Misali yanzu wannan nan ai mun ce me wannan na da list ake yin sa, misali yanzu za ku kalla a cikin rubutun nan, a cikin rubutun nan da muke rubutawa, a cikin rubutun nan da muka yi na wannan design ɗin website ɗin nan na zuwa nan, ku kula ku gani a nan, za ku kalla wannan me wannan bai da wani duhu, amma wannan fa ga shi nan da duhu. So rubutu ne idan ana so a keɓe wata kalma mai mahimmanci a nuna mahimmancinta
sai a sa ta me a tag. Yanzu misali bari mu bada misali da labaran yau, an samu ƙaruwa a gidan Malam ko Alhaji Musa. Bari mu saka, za mu iya saka wannan me B ɗin, za mu iya saka Musa ɗin a cikin B ɗin. Kun gani mun same shi a cikin B tag, bari mu yi saving ku gani. Kun gani ya zama me ya yi bolding. So an samu ƙaruwa a gidan Malam ko Alhaji Musa. To ga shi Musan ya fita me ya yi bolding. So idan muka zo wajen Malam fa za mu iya sa Malam misali a me, mu ce mu sa shi a M ko a Italic. Misali sai mu zo mu yi saving nashi haka, sai mu yi me, sai mu yi refresh. Kun ga yanda Malam ya fita, an samu ƙaruwa a gidan, yawanci za ku kalli wannan kalmomin za ku ga kuna ganin su ne a littafi, za ku kalla wata kalma da aka keɓe sai ku gani ta da irin wannan rubutun ko kuma me irin wannan. Yanzu misali a cikin nan Microsoft ne nan, Microsoft Word. Yanzu misali kun ga me akwai bold, in ka danna bold za ka kalla me duka rubutun sun yi kauri sun yi baƙi. In ka cire shi, in ka danna Italic za ka kalla me, za ka ga rubutun ya yi me ya karkace. To haka abin yake. Za ka keɓe wata kalma ce da kake so me ta ja hankalin mutane ko kuma me muhimmanci secondar mutane. Shi ya sa ake amfani da waɗannan tag guda huɗun. Inline tag ne, yanayin rubutu ne, wannan shi ne. Ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode.